uwana mata da iyaye da samari, assalamu alaikum. Na farko dai sunana Aliyu Lawal, wanda nike jagorantar wannan tafiya ta PDP Initiative Forum. Abu na farko, mun zo muku da alkhairai da yawa wanda shugabanni na PDP suka zauna da mu, suka tattauna da mu, suka mana alƙawura, kuma insha Allahu ba ma kokonto za su cika mana. A baya 'yan uwana mata da iyaye ba wanda bai san irin alƙawarin da APC ta mana ba, kuma ta kasa cika mana. Wannan haka yake ko? To shi ya saka mu muka yi group, muka yi gungu, muka samu, muka je can office, muka tabbatar da an mana rijista, sa'an nan kuma muka yi nasara an mana wannan rijistan. Muka ga ya kamata kuma mu zo mu same ku, mu zauna da ku, mu tabbatar da cewa mun muku bayani, kuma insha Allahu ina fata iyayena za ku ba mu haɗin kai, wanda kun san ni ɗan ku ne, ba zan zo muku da wani abin da zai cutar da ku ba. Na'am. Abu na biyu shine 'yan takararmu insha Allahu ba ma da kokonto da su, kuma mun musu bayanin cewa mu ba kuɗinsu muke so ba, mu muna da buƙatar ayyuka ne da kuma sana'o'i da kuma abubuwa da dama wanda zai kawo ci gaba na al'umma baki daya. Da wannan ne nake cewa dan Allah ranar zaɓe idan ta zo ku ba mu haɗin kai, ku fito ƙwarƙwanku da ƙwarƙwatanku, ku tabbatar da kuma mana ruwan ƙuri'u, wanda insha Allah mu kuma bayan zaɓe za mu yi muku ruwan ayyuka da sauransu. Wannan magana ne ba nawa ba, ba shi tafi na shugabanninmu. Mun tabbatar da mun zauna da su, sun tabbatar da alƙawarin da za su saka mana, kuma insha Allah wannan sako ne daga gare su. Ni na zama kamar jakadan su ne, wanda ni na zauna da su, na yi imani da Allah, na zauna da su, sun tabbatar da alƙawarin da suka mana za su kawo mana canji akan wannan wahalhalun da muke ciki na sace mutane. Na san da yawa daga cikin ku, idan wani ba a sace ɗan shi ba, an sace ɗan abokin shi, idan ba a sace ɗan abokin shi ba, an sace ɗan makwabcin shi. Saboda haka ya kamata hankalin mu su dawo jikin mu. Yaudaran da APC suke, suna bi ku gidaje, suna ba ku naira 500 su cutar da rayuwanku na shekara 4 zuwa 8. Ya kamata a ce ɗan uwana mata hankalinku ya dawo jikinku. A nan zan takaita saboda akwai ɗan uwana mata, kuma ku samu jawabin da kuka yi mana da kuma yanayin yadda kuka amshi wannan gayyata. Na gode, mu kwana lafiya, muna fatan kowa Allah ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum sunana Fatima Yakubu. Ni nan ba ce a cikin wannan kungiya ne. A tare da ni ina da katin zaɓe. Ina so in shaida muku da cewa ni 'yar ƙasa ce cikakka, kuma ina so in tabbatar muku da cewa ko da za a zo zaɓe, kowa ba ta hannu zaɓe kanmu da kwarkwatan mu, saboda kai 'yan siyasa wai su yaudare mu ko don kuɗinsu, ko don taliyan naira 200, 400, 500, ba abin da zai mana. Mu kuɗinsu ba amfani zai mana ba, ko ba gaskiya ba. An koran mana malamai, an ce wai ba su iya koyarwa ba. Akan me? Shi ba malami ya koyar da shi ba da za a ce wai bai iya koyar da shi. Ya kamata a duba, a jajirce a koran mana wannan abu da bai mana amfani, ko ba gaskiya ba. Mu muna buƙatar wannan PDP canji. Assalamu alaikum yan uwana, iyaye da yan mata. Sunana Mubarak Muhammad, memba ne na kungiyar PDP Youth Initiative Forum. Dalilin da ya sa muka tara ku a gurin nan, mun tara ku ne saboda mu gabatar muku da wani muhimmin sako. Saboda zaben da yake tunkaro mu shekara mai zuwa, kada mu yi amfani da katin zaben mu je mu zaɓen mutanen da za su cutar da mu a shekaru da suke gabatar mu. Mu yi amfani da katikan zaben mu zaɓi jajirtun mutane wanda za su riƙe mana amana, saboda abubuwa da yawa suna ta faruwa. Mun gani an mana alƙawari da yawa kuma ba a cika ba, sannan mu talakawa mu muke shan wahala. To ya kamata mu yi amfani da katin zaben mu, kada mu bari a yaudare mu da wani abu ta baya. Mu yi amfani da kanmu da ƙarfatan mu zaɓi wanda za su yi mana aiki. Shine kawai magana da nuna gaya muku, kuma ina fatan zaɓe mai zuwa za ku ba mu haɗin kai, ba za ku bari mu ji kunya ba. Sannan wannan sabon da muka zo muka gaya muku ba maganar mu bane, magana ne daga sama. Akwai manya, saboda mu kungiya ne babba, sannan an ba mu dama mu zo gidaje mu gaggaya muku, mu ba ku
shawara saboda akan zaben da zai tunkaru mu, kar mu bari wasu su yaudare mu da kuɗi ko kuma da wani taliya ko wani shinkafa ko wani magi da sauransu. Wanda kana ce lokaci kankani ya ƙare. To wannan dai shine sakon da muka zo kuma mun an sha Allah ba za mu ba ku kunya ba in Allah ya yarda. Barka da zuwa wannan taro mai albarka. Muna fatan yadda ya zo lafiya Allah ya kashi da lafiya. Da Allah muna so ba mu haɗin kai wurin wannan zaɓe saboda mu samu kauda magautanmu domin ba abin da suka yi mana wanda za mu iya cewa sun kawo mana gyara a cikin ƙasa. Sai suna gyarawa suna yi mana zagon ƙasa. Don Allah saboda haka kowa idan shi ya buɗe ya gane cewa ga abin da yake nema a gaba. Don Allah ku ba mu haɗin kai ku zaɓi wannan jam'iyya ta PDP mai albarka. Mun zuwa da manya-manyan 'yan siyasa sosai ba a lokacin baya mun yi kafe ɗin ba sosai mun sha wahala sosai salari kun gashi da ba wannan da salari a ba shi tafi sai lokacin wannan ba yaran ku talakawa ki taimaka masa akan karatu abin kun ba shi goyon baya akan ya hausa ne sosai in gaje gan shi bukata abinci wani abu ko ba ku da abinci a kan hagobi da bai bari ba hagobi bari ba shi kun wannan kamar da Suleiman to kwana nake ne shi ba wannan hagobe asibiti magunguna da tafi da sunan shi hagobe yana kan bada gaskiya ne to ni hafsa abin da ya kawo ni wajen bukatunmu da muke da shi na da ba a cika mana ba yara ba makaranta sosai ga abinci tsada ga satan kidnapping ni yanzu haka a kama min dan uwana yana can bai dawo ba an ce mun ba da kuɗi ba mu da kuɗi ba mu da hanyar shi ku wannan in maka zabe ku kuma haka za ku yi mana ko kuwa dai za ku yi mana tsakani da Allah ku yi mana gyara mu samu sauƙin rayuwa a duniyar nan. Kamar yadda wannan baiwar Allah ta yi tambaya a cikin gurin nan in Allah ya yarda za a samu sauyi kamar yadda ta faɗa saboda kamar yanzu yadda kidnappers ɗin nan suka yawa ba gashi na yanzu an fara samun sauki tun da gashi na abu ya fara lafawa saboda ga su muna gagganin su suna ta fitowa muna fatan yadda muka gansu a kalandar nan insha Allah haka zuciyoyin su yake insha Allah insha Allah